kama ya'rifuna abna'ahum, suna sanin sa kamar yadda suke sanin ƴaƴayensu. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Irin waɗannan wasu daga ciki zaka samu sun yi asara kawunan su din ba su yin imani. Ka san Qur'ani haka a ce kuma baka yarda da shi a matsayin kai addini da shi ba, ai karshen asara kenan. Ba wanda kai ka asara, kai bari ga ka Qur'anin ne, ci da shanka Qur'anin ne, in ka ganka a Saudiya Qur'anin ne, in ka ga an mutunta ka Qur'ani ne, in ka ga an dauki mota an baka Qur'ani ne, an baka gida saboda Qur'ani. A gama wannan kakaf a ce a zo a ibada da Qur'ani ka ce a kai ba da kai ba, ƙarshen asara kenan. Iya bakin ma dubu suturar da ya maka, iya bakin. Allah ya ce wa man azlamu, wane ne mafi zalunci mimman iftara ala Allah kadhiban, fiye da wanda ya kirkira wa Allah ƙarya, au kazzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata ayoyin Allah. Ka san wani shi kirkiro wa Allah ƙarya yake, ya ce Allah ya ce kaza bai ce ba. Wani kuma ba ƙarya yake kirkirowa ba, zuwa za a gaya mai ayar Allah ya ce wa ƙarya da shi bai yadda ba. Wani kuma hadawa yake. Innahu la yuflihu zalimun, lalle yanda sha'ani yake la yuflihu zalimun, azalimai ba su rabauta.